da waɗannan ƙulle-ƙullen nake ba gaskiya tsakanin da Allah ban yarda da su ba. Wannan bulutun nawa ne? Dawa ne. Sabzo ya siyar min. Okay. To. Wannan fa ba mutum fa. Marja, na fuskanci kamar sai na miki sai na zazzage ki tukuna in ga da me da kika zo zaki tafi da shi. Saboda ni dai abin da na san jiya na ɗauko ki da shi bai ledan nan ce kawai amma kin ga yau har da su jaka har da su waye. Marja ki ji tsoron Allah. Gama. Sai me dan tsaya a nan akwai kuɗi. Ai ka akai kuɗin gidan uwarwa. Akwai kuɗin ki a gidan uwar a gidan uwarwa kuɗin ki. Billahi. Ubangiji Allah ya taimake ni ya sa bacci yarinyar nan tai Ubangiji Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja me kike yin nan? Murja ba kujera bace ba irin kujerar da kika da ya wani flash zaki saka wasu kira cicciba mu na shiga uku na lalace Murja dan girman Allah ki rufa mu Murja wal ba ko da Murja na shiga Murja ba kujerar da kika dauka bace ba fa haba Murja kina yarinya wai me ko a ce ni wal ni haba Murja karfe uku dare na bu flash da gudu ba Marja karfe uku dare ya kike so gashi can tafi wancan mu je wancan falon ga flash din naki can a inda kika saka a wancan falon gashi can abin da ki gashi nan haba wani wace iriyar masifa ce wani irin rayuwa ne sai da safe Allah ya kiyaye dan wallahi ba zan iya bude miki ba haka kawai ha Allah ya iko Allah ya taimake ni bawa shi ba shi da hutu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a kun ga fa abin la ha'ila kun ga tayi mata shirka da mu fari kan na shiga uku yau rayuwa ta yi mun ba tsayi kyawa kai jama'a dan dugaju an yi abubuwa ya kai kun ga duk wannan abun gabaki ɗaya wannan wace iriyar rayuwa ce ko wanda sassafe zan auna ta wannan wace iriyar rayuwa ce tallace a gidan uwarwa ake matashi da mofa in ban da masifa da tayi wannan ba dole in nan ba ta yi aljanu mutum maimakon ya saka ƙira'a ya kwanta wagar Umar M Sharif sai rufici take tana fama kai na ga rayuwa yau kai jama'a Murja ko dai ka yanzu biki tunanin an yaye ki bane daga nono Ubangiji Allah yanda ka kawo baiwar Allah nan lafiya Allah Ubangiji ka sa mu rabu lafiya wani ai masifa ce anya lafiya ni ga baki ɗaya hankali na ba a kunce yake ba na dai ji shiru ubangiji a inna lillahi wa ilaihi wallahi sai da jikina ya bani Marja dan soyayyarki da annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Marja wani zunubi na taba aikatawa da Allah ya jefo ki Marja yanda muka yi da saurayi na kayan nan da ya siyo min ce min sai ya fi wata da watanni Murja Murja me na taba yi miki a rayuwa wanda ba za ki iya yafe min ba kika zo kika sa ni a gaba bacci nake amma hankali na gaba ki ɗaya ba a kwance ki saboda na san za ki iya zuwa ki min duk abin da kika ga wannan sai an jima Murja kuka zan yi ko me zan yi na rasa wani abu zan yi Murja banne in ci Murja na chocolate din cikin fridge din nan na cinye su kaf kan zan yi fariwa kaf inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan mi kwanta daidai ke da haba da Allah Murja aljanu ne da ke ubangi Allahu la ilaha la ta tun wala lahu ma fi samawati wa wala aljanu ne da ke ni zaki zo ki karewa aljanu a gidan nan